san da cewa kowanne dan adam Allah yakan halicce shi ne tashi baiwa tashi ta daban. Kowanne dan adam yana tashi baiwa ta musamman wadda ita ce Allah halicce shi da ita, sannan da ita ne zai rayu. Ko dai bai san baiwan ba, ko kuma bai san yadda zai yi amfani da baiwan ba, ko kuma lokacin amfani da baiwan ne bai yi ba. Amma dukkan dan adam da Allah ya halitta zai saka mishi wani abu da yake shi ne na musamman a gare shi. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da abin da Allah ya halicce mu da shi na musamman ɗin nan domin mu inganta rayuwarmu. Mu inganta rayuwarmu in the sense that dukkan wani abu da za mu yi na rayuwa mu tabbatar cewa mun yi shi akan doka da tsari, sannan mu yi shi akan harka ta addininmu. Bayan haka mu yi shi akan abin da za mu amfana da shi, ba abin da za mu yi yawon banza ba. Yau kusan dukkan matashi wanda ake kira da matashi dan boko wanda ya san abin da yake rubutawa ko yake karantawa, za ka isko ko dai na WhatsApp, ko na Facebook, ko na TikTok, ko na Instagram, ko dai na wani social media na daban. Amma kusan kashi 90 na masu wa'annan abubuwan ba sa amfana da komai. Suna cin datan su ga banza, su ɓata lokacin su ga banza, sannan ayyukan da dace su yi ba su yi ba, abun da bai dace su yi ba shi suke yi. Don haka mu yi amfani da baiwan da Allah ya bamu domin mu samu natsuwa kuma mu samu abun da za mu yi amfani da shi. A kowane dan adam baiwan shi shine abincin shi. Idan Allah ya baka baiwa na fannin kasuwanci, wani irin kasuwanci ne, na intanet ne, idan ba na intanet ba ne zai iya zuwa daji ne, kasuwa ne, shago ne za ka buɗe, ko miye dai wanda yake baiwa ne wanda Allah ya maka da shi za ka ci abinci da shi kuma za ka ci abinci. Don haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da baiwan nan. Yau komai kake yi a rayuwa za ka iya tallata shi a intanet kuma a saya, kuma a baka riba mai yawa.